Kashi wani ina ma zani ne amma dai bari in je bayan garin na da an ce a cikin azumin nan akwai wasu yara tunannu sai mana shasha wani je in yi tsogani. Assalamu alaikum. Mariya an yi ciki ne. Ragai tafiya a wannan ruwan fa. Ne Allah ya ina marjin ne. Ba ne dan shi. Ko da ke agai na ka tuma da yi. Bayan baka. Dole ka mi baka bakan bauwar nan ba shi da mun sai da an kawo mi shagon ta. A ba Allah. Yaushe Dari to yi mu ga jari mi baka bakan wata ta wurin nan mu goma sun yi sama farewa fa. Sabida zaman nan ba zai yi ba. Bani za ku iya gani ba na ma zuwa nan wajen totali. Ni ka kullum ina ba ce. Wannan munafikin gan ku. Normal. Na san ya zo mana wannan ba. Na rabu da shi ba rawan sa ruwan nan sabida ka san ana kawo karatu. A kake haka. Bisa in gama nada ta a kawai ka nada ta ma na nada ta. Allah ya kalu Allah ya. Kagan nan halin sai Allah to nake kawai a wurin wani zalla. Allah. Mun hasan ko yace yiwa. Yanzu gobe ce zai wuce gurin nan ba kuma na san dai ce zai mana jali. Ka gane sabida munafiki ne gane. Amma ko hannun mana wannan kayan da suke rawa a majalisar nan ba datti da wannan mai wulan nan. Wannan mai wahala da wanda ba ga cikin da hula ya wannan Majalisar ne gari din nan ko to an da nata shine munafikin cikin fadan nan shi ne yake gani Allah ya tuwo mana cikin mun gani maganin Allah zai ni maganin ni fa ko ina ga muku ko ba na jin fa bari fa so nake in so ka ne ci in gudu ya ne ka gane kawai in ga roƙa Abdullahi ko sai lamu kawai ba mu haddaman mai ka gane kawai ka kai magana rabu da shi ya hauro mana ba imani ba ake magana imani ana kai ka daina mana irin wannan kai ma ba Allah magana sori baro aya ran karawa kere yana yawo sabo yana yawo wata yana so sai bana ci yaran nan ko kuma mun ga ke yawancin ne ya ka mun a kana kai ma fa dami fa ba kai fa in ke ina ci zan ci yaro kana hana kwaro babban gaji yau ina sarkin fada ne yau ga sarkin fada ne wallahi sarki da ka shiga gida sarkin fada cewa bare je dan kiyo gari ya dawo saboda ka san garin nan ba lafiya ba zaman lafiya mai gari a garin nan ko ina ka ji hayaniya ake
mai gari akwai wani abu da yake ƙara faruwa na cikin gari. sosai ma kuwa gaskiya mai gari garin nan sai mun tsatsayin daka magana ta Allah kenan garin nan duk inda ka bi ba zaman lafiya yau an tara wannan yau an biyo wannan To me yake ƙara faruwa kuma yanzu a garin nan? Bayan wannan ƙorafin da aka kawo sai da an ce an kawo mai shagon ba. wallahi mai gari an kama mai shago amma ba ƙara taɓarɓarewa ke yanzu zancen ƙware kuwa mai gari ƙware kuwa wannan magana ta kaga diki Tabbas zan tura ka za ka tuwo mana da jami'an gari. ba matsala za a yi bincike gaskiya mai gari ya kawo kunta su Dan ka ga yanzu a cikin azumi dole yanzu gaskiya a san yadda za a tafi da al'amarin nan saboda yanzu wannan sakaci ne irin wannan manya a gari. ƙware kuwa Insha Allah ya san yadda. ƙware kuwa mai gari kuma abin da ya baka maki ba sa azumi san ba sa azumi yanzu a garinka a ce a ringa irin wannan mai gari a garinka a samu matsala irin wannan failure gaskiya ba zai ba mai gari dole ka tsaya tsayin da ka mu ɗau mataki a tare wannan abu Gaskiya dole zan ɗauki ƙwaran mataki. ƙware kuwa ɗau mataki mai gari gaskiya zan kare mai gari yauwa Zan sa ya je kamin shago. yauwa Allah ƙara lafiya mai gari ya akai Lafiya? lafiya Kai ba san nan fara kake wani sarkin fara. kai gyara Me yake faruwa? a wasu Waye? wasu yara ne ɗan iska a bayan gari da a cikin azumin nan shaye-shayen banza da mata ma a wurin iyali a cikin azumin nan wajen ina ne wannan? in ka ɗan zaga ɗan bayan garin can Kaga zancen da muke ko? ka ji ko mai gari dan mu na gama ya tabbata yanzu ko in je in ɗauka nemo komanda in sai maza kana neman sa gari ba lafiya Dole ka je ka nemo komanda. gaskiya na ja nemo sa ƙware kuwa Sai ka ce komanda. yanzu ma kuwa Amma dai musu ma ba su ma komai ba su yi muku ɗauki hulaka mai da hulaka gaban mai unguwa kake ai maza ta zo gida tunda ba matsala ba matsala ba matsala ran kai daɗe ba matsala ba matsala ba matsala ba matsala ba matsala yanzu ga gare ke da maka ai gari ba wanda ba da kullum ana tubacin waya ana kai mutane daga wajen wancan mai rantar wanda ba zaman lafiya ko ba hukuma ce ba